EPSL zai live. EPSL zai live. Ga waka zana rera ilahu gaban basira. EPSL zai live. Makarantar koyon aikin likitanci ce ku gane. EPSL zai live. Aikinsu da ƙoƙarinsu ya sa zan rera waka. EPSL zai live. Ɗalibai na taya ku murna. EPSL zai live. Yau ga waka ta murna. EPSL zai live. Sanadin ku muke ta shauki. EPSL zai live. Abdulhadi mai waka suna na ne ku gane. EPSL zai live. Na zo na taya ku murna ci gaban da kuka samu. EPSL zai live. A ƙasar mu ana faɗar ku cikin birni da ƙauye. EPSL zai live. Kun san aikin ku tabbas kuna yi babu illa. EPSL zai live. Ɗalibai ko ka yaye. EPSL zai live. Kun masu horo na kirki. EPSL zai live. A ƙasar ga ana faɗar ku. EPSL zai live. Doktor Ibrahim an shaida kana ta aiki. EPSL zai live. To alƙara ma mukami muke so don a ƙaru. EPSL zai live. Ɗalibai sai ku tashi babbar rana gare ku. EPSL zai live. Don Allah ku zo ku taka. EPSL zai live. In kun taka ku juya. EPSL zai live. In kun juya ku tafa. EPSL zai live. Ku je gaba har da baya wannan ranar daban ce. EPSL zai live. Kun koya kuma kun iya kenan ba kamar ku. EPSL zai live. Yau dai an sallame ku aiki za ku je ku fara. EPSL zai live. Ga kyautar karramawa. EPSL zai live. A gare ku ƙara himma. EPSL zai live. EPSL zai live. EPSL zai live. Makarantar na da ƙoƙari kun aiki ku gane. EPSL zai live. Allah ya tsare ku ya ƙara ɗumbin basira. EPSL zai live. Faɗa har ma ku ƙara. EPSL zai live. Zancen nan babu bashi. EPSL zai live. Kai yanzu ne ma aka fara. EPSL zai live. Yanzu ne ma aka fara ba zancen tsaida aiki. EPSL zai live. Ibrahim. Ibrahim. EPSL zai live. Koro ka ba su iya Allah dai ya saka. EPSL zai live. Allahu ya taimake ka. EPSL zai live. Aljanna na ce ya baka. EPSL zai live. Allah ka tsare ma'aikatan. EPSL zai live. Ka tsare suka taimake su komai suka so ka ba su. Abdulhadi ku gane ni ne na rera